ji sautin ba? Me sunansa? DJ CHIKADA. Assalamu alaikum, yau ga maso yana tare labaran fauzi ya ba ware soya mun kurana tilas na zo na nuna kun zama jini da hanta maki na kule walta idan haka kule ku huta so alsalin sa gauna fauzi yar mu kai ta nuna da kai ne ta so ta zauna labaran da muke amana mulkin sirri na juna soyayya cikar da aure a gidana ku sai ku tare ku sha kan mushin turare soyayyar kuna da riba a cikin sokwari da haiba kawun damuna da shuka mai rena ku zai ta sarka ko ya biya da kirki hali na ki zan mamaki akwai ladabi kurinki ba kya da ji da kanki kin samu labaranki shi ma yana da kirki labaran namu zai rike ki a kullum yana yabanki ya ce miki ya saraki wallahi so da daɗi labaran fauzi ya ba kamar ku kun gama jini da hanta akan so kun cire tuta kauna idan ta kai kauna kamar ni ake hakika ku ne kuna kamar ni kuma so ne ya sa hakan ne in rabbi ya nufa auren ku da ni za a doki gamba ranar akwai wani magautan kuna nada abokan mu ka yi sa'a ka samu ne da'a bauti ya anyame ta ta iya girkin da ba kamar shi bauti ya anyame ta ta iya girkin da ba kamar shi abokin mu kai sa'a ka samu beda fauziyar mu na da kirki sannan ba da daraki na
ya fati tema ya tafiya tsari babu kamar ki fati tema ya wuce kin saura babu kamar ki na duba auta na kira ki nema auta ne gunki sunan ki auta nema suna na auta auta da auta soyayyar mu babu auta ni ne gwanin ki ke ma ke ce banata kauna ce da kuɗi da laluwata aske mata basirata na nazarta yace nake so yace nake so ba fati ya fati ma fati ma fati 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 ma fati ma fati fati ya fati ma fati ma fati fati yace nake bu kila ne aske zuciya baki babu ni wai ya zan yi wani yace nake bu kawai ki da kama zuciya ko wadda baki zan kawo naushi masoyiya Ni ƴar fulani ce ka san gona da ladabi komai ka ce da ni umarni na ka zanabi ni da kai a so mun zamto malin da ɗalibi ka zan farin wata ni kuma maza da sahibi na ji daɗaɗen kalaman da kika yi sahiba ba da na mi zaman tare muke talaba soyayyen mu dai nisa domin muna gaba rashin ki za ya samun ciwo kin ji sahiba kwakwara ka ije abin da na zaɓa ni a zuciya sami zama da shi da amana ba hayaniya mai sarrafa mu ni da shi zami a zaniya ni da shi a so mun zama lilo da kugiya mun joni ni da shi kamar fitila da lambari haya ni dai a so yanzu dai sa'a na samu jaruma so na gaskiya take mini babu handama mai kyau da lafazi kyawu daga kanki an gama in dai kina abu na bani babu zillimi Sarki sahibi amana sa zuciya na samu saurayi da ke min so na gaskiya ya bani maganin ciwon da ke a zuciya dan zai kula da ni tamkar uwa da jinjiri haya so ya kama ni ya mun rauni ke nake da tunani san ki ya tura ni ke ce madubi na hasken idanuna uwa gurin ƴaƴana ke ce muradin raina Eddie Strings on the beat wayo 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 soyayya Kice nake so a zuciya ta ki min nagata in babu ke to abin cike ni ina makabarta dan domin ke na sha wahala wayo na ji gata kice nake son gani a koyaushe sahibata wayo so wayo soyayya wayo so wayo soyayya wayo so wayo soyayya wayo so akan ki yau gashi na musata na gyala kowa da komai akan ki na zama jarmai kuma ba dalilin da za ya sa na guje gini kuma babu hujjar da za ta sa na guje gini mutuka raba har abada Sosai, ni da ke so sosai. ni da ke so yaya na sha babbar rana domin na ganki mai sona kalaman baki na kullum amo suke dare rana ba wasa bane ba kuma ba gaba bane ba ba shirme bane ba kuma ba hauka bane ba Maza da kuma mata, ina mai gabatar muku da wannan ɗan sawun saurayin mai ba da cita da ban dariya. DJ DJ CHIKADA.